kana ka karanta Fatiha, karanta Fatiha kana karanta abinda Allah ya sani mana alkur'ani, sannan bayan ka kare ka yi ruku'i. Wajen ruku'in nan manzo Allah ya ce mashi ka miƙe bayanka, kada ya danƙwashe, ka yi doron zabuwa, kada ya bankare. Shine malamai suke cewa kamar idan aza ƙwarya zan ba ta faɗuwa, to ka miƙe bayanka daidai sai ya kasance mustawayan inji sai na Rasulullahi ya ce, sannan kuma ka natsu cikin ruku'in nan ka samu natsuwa. Sannan bayan ka yi hakan ka samu natsuwa, shine malaman fiqi suke cewa aƙalla ka samu tasbihi 3 a ciki. Kana sai ka taso, manzo Allah ce in ka miƙe ke daga ruku'i kakka yadda ka je sujada, manzo Allah ce sai ka miƙe tsaye kyam, sai ka tabbatar da gaɓoɓinka ko wacce ta koma wajen yawarta. Gada a yanin sallar da sullaci da mutum ya taso wajen ruku'i kafin ma yadda miƙa sai ya sullaci wajen sujada. Annabi irin wannan sallar ce gani ce bata yi ba. Annabi ya ce mai sai ka miƙe tsaye kyam, sannan bayan ka miƙe tsaye kyam, manzo Allah ce sannan ka soma ya zuwa sujada. In ka yi sujada, in ka je wajen sujudan nan, kar ka kuskura ka mace ƙwandunanka da hanƙarƙarinka, kuma gakka buɗe su ƙwarai, kamar yadda malam mai risala da ya siffanta mana. Gakka mace su ƙwarai, gakka buɗe su ƙwarai, sannan ka nisantar da nan ɗinka da guwawanka, sannan hannuwanka, tafunan hannuwanka gakka jimƙe su wajen sujada, sannan gakka buɗe su ka shinhiɗa su kamar yadda kare ka shinhiɗa ƙawahu ne na gaba in zai kwanta. Annabi ya hana hakan, ya ce sannan kuma ka samu natsuwa cikin sujuda, gakka ɗago sai ka samu natsuwa, aƙalla ka yi tasbihi 3 misali, shine faƙiya suke cewa. To annabi ya ce da nan in ka ɗago daga wannan sujada, annabi ya ce gakka koma sujada ta biyu sai ka tabbatar da ka zanna. Ina fatan fahimta, sai ka zanna ka daidaita a zaune. Manzo Allah ce kana hakoma ga sujada ta biyu. Manzo Allah ya ce ka ga irin misalta ma raka'a guda, ya ce to ka saka irin wannan sifa ga duk sallolin da za ka yi. Kaga manzo Allah ya siffanta mana da ake sallah. To saboda hakan ga wannan ita ce wannan hadisin da hadisin Abu Humayd Sa'idi da hadisin Abu Hurairah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Hurairah idza qumta ila salati, in ka tashi zaka sallah, in ji manzo Allah, annabi ya ce mashi kai kabbara harma, sannan in ka je ruku'i kai ruku'i kamar dai da manzo Allah ya siffanta man ga mutum. To waɗannan hadisai guda uku su ne malaman fiƙi suke ta ƙoƙarin gwada mana siffofin sallan manzon Allah. Su ne suke ta ƙoƙarin mana bayani game da siffar da manzon Allah ya fi sallah. To saboda hakan ga tun da sallar ga tana da wahala, yau duk duniyar ga babu mahalukin da zai yin sallah yadda Allah yake son ta yan ba annabi Muhammad. To tun da shi a shugaban masu sallah sai gano sallar nan akwai wahala, sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ga yana sallah. Idan malaman ga suka siffanta mana, malaman fiqh din ga masu riziya da risala har zuwa su mutasar, Allah ya saka musu da alkhairi, suka siffanta mana da ake sallah. To duk wanda ya rike hakan ga sai ya ce lahira ya shiga aljanna, kuma Allah ya anshi sallar ta shi. To shine sa sai muke bayani akan sallah, kuma in muka je wajen sallar nan muka dauki bangaren farko shine tsarki. Tsarkin ga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam